Allahu Akbar. Wani bawan Allah cikin magabata yake cewa ɗan adam ba komai bane face kwanaki. Abin da yake nufi, gangar jikinka da komai kai ba komai bane kawai face kwanaki. Kwana ɗaya tana wucewa ana yankan wani abu ne a jikinka. Kwana ɗaya tana wucewa ana yankan wani, da haka har ka ƙare gaba ɗaya. In ka lissafa za ka ga abin a haka. Shi yasa Allah ya ji ƙan Hassanul Basri da yake cewa wuni yana tunkuɗa ka zuwa ga dare, dare yana tunkuɗa ka zuwa ga wuni, wuni ya ƙara tunkuɗa ka zuwa ga dare, da haka su biyun su haɗu su tunkuɗa ka zuwa ƙabari. La haula wala quwwata illa billah. Ya ƴan uwa, dalilin yin wannan bidiyo shine wato akwai wani bawan Allah da yake zaune a Saudiya da ya zo da wata shawara gare ni. Iya da wani buri da yake son ya cimma, wanda kuma cikin ikon Allah buri na alkhairi wanda dukkan musulmi zai ƙarfafe shi akan wannan al'amari. Ya mun tattauna da shi tsawon kwana 2 kenan ko 3. Wato ya tuntuɓe ni akan ya za a yi a samar da wata gidauniya, ya za a yi a samar da wata gidauniya wacce za ta ringa taimakawa marayu ko dai masu buƙata ta gaggawa ko wanda suka faɗa cikin wata matsala. Gidauniyar da za ta numfasawa waɗansu daga cikin wani masifa da suka samu kansu ko ƙunci, domin akwai wanda suna da hali, suna da yanda za su yi, amma suna wani guri na ni'ima da jin daɗi ba sa cikin irin wa'annan mutanen ko da yaushe. Galibi ma in kaga sun ga irin wa'annan mutanen wanda za a taimakawa, sai dai wanda suka ɗauki neman taimakon a matsayin sana'a, ba sa haɗuwa da bayin Allah da suke halin masifa, da suke buƙatar taimako, ko marayun da suka dace da a taimaka musu ko kaza ko kaza. Wannan sanarwa ce da kuma kira ga duk inda kake a duniya, kamar yadda ya faɗa, irin mazauna Libya, Saudiya, Najeriya, Nijar, kamar Ghana, da duk inda ban ambata ba, a duk inda kake, da Allah idan ka ji wannan saƙon da muka yi, ka yi min magana ko ka yi following ɗina ko ka ce in following ɗinka. Akwai group da za a buɗe a WhatsApp da sunan wannan gidauniya. Za a tattauna tare da ku a samar da cikakken tsarin da zai taimaka wa masu irin halin buƙata irin wannan. Ya ƴan uwa, a Ƙur'ani ya gaya mana cewa akwai lokacin da bawa za a zo a ɗauki ransa. Abin kawai da yake fara cewa in aka zo ɗaukar ransa shine, Rabbi laula akkartani. Ya ƴan uwa, a taƙaice kun ga ayan nan da nake so in mana istidlali da ita don ta zaburar da mu, ta tuna mana, ta dawo da mu daga gafala da muka yi, daga shagaltuwa da muka yi ga ayyukan da Ƙur'ani ya umarce mu a gurare daban-daban. Ka gani Allah maɗaukakin sarki yake cewa a cikin suratul munafiqun cewa wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar, ku yi sadaka, ku taimaki juna, ku yi abin da ya dace da dukiyar da muka azurta ku da ita, inji Allah. Ya ce min qabla an ya'tiya ahadakumul maut, tun kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku. Yi ƙoƙari bawan Allah, kana cikin ni'ima da falala, kakkare na gudunmawar da za ka bayar. In ka higo wannan gudunmawa, in ka higo wannan tafiya, kakkare na kowace irin gudunmawa duk ƙanƙantarta. Kana cikin ni'ima da hali na taimakon da za ka iya yin wani abu da zai taimaki rayuwarka. Allah ya ce tun dai kafin mutuwa ta zo maka, ka shigo cikin tsare-tsare da za ka ciyar, ka taimaki masu halin buƙata. Sai ce min qabla an ya'tiya ahadakumul maut, tun kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku. Fa yaqulu rabbi laula akkartani. Idan mutuwa ta zo, abinda za ka ji mutum kawai yana cewa, ya Ubangiji, da ma za ka ɗan jirkinta mu ila ajalin ƙaribin, ɗan mintuna kaɗan ko ‘yan awanni kaɗan ko ‘yan kwanaki kaɗan, kawai ka ɗan ƙara min Allah. Ka ji fa, in an ƙara mar kawai fa as-saddaqa wa akun minas salihin. Ubangiji, in ka ɗan jirkinta min, ka ɗan ƙara lokacin nan ƙalilan, zan yi sadaka, zan kasance cikin mutanen kirki. Kaji, kamar Ƙur'ani yana ba mu labari ne cewa in mutuwa ta zo wa bawa, ya ganta muraran, lokacin an je gargara kuma ba a fasawa, abin da ike fara tunowa shine da za a ɗan bahi lokaci
kawai sadaka zai. Kaji bai ce da za ka ɗan jirkinta min in koma in azumi ba, bai ce da za ka ɗan jirkinta min in koma in sallah ba, duk bai faɗi wannan ba. Bawa kawai ta yake laula akartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Kawai shi burinsa a ɗan jirkinta mar a bahi minti kaɗan ya koma ya sadaka don ya shiga cikin mutane na gari. Ya ƴan uwa, ƙa'idar kenan. Shi yasa ƴan wuta ma idan ƴan aljanna suna tambayar su ma salakakum fi saƙar, me ya wulla ku cikin wannan wutar ta saƙar? Abin da suke ba su amsa shine lam naku minal musallin wa lam naku nud'imul miskin. Ba ma yin sallah sannan ba ma ciyar da masu ƙaramin ƙarfi. Ya uwa, duk wanda yake da iko ko yaya damar shi take, da duk wanda yake da hali da Allah ya mana magana don ya shiga cikin wancan